Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. El Mahmud TV. Barkanku da shigowa El Mahmud TV. To kafin zuwan wannan bidiyon wakar, kai hakuri ka danna subscribe, kana ka danna kararrawa El Mahmud TV. Masoyiya taho mai zanta, dan na fahimci baki san halin mugunta, dan na fahimci baki san halin mugunta, dan ka fahimci ba ni san halin mugunta. Allah na sa da fari wanda ya halitta, shi ya kala ya masoyiya hata, kyawun da ni ya sa na ce ba indiya hata, gare ni ta zamo kamar jini da hannunta, ni dan ka ganta ta zarce mata, har ma ni so haganta kara firgita ta, tana da kyan idanuwa tana da tsafta, hancinta dan surdiya ita ta yi kanninta, hawa ni kyanta sai ka ga murmushinta, haƙoƙoranta na taimaka wa kyanta, tana daga hata wan ahambanta, sina da shi amma ba ta nuna kanta. Wuya kake ta sha kawai a kaina. Mata na zamanin ga kin yi musu rahata, ki ban amanar ki ni kwazan rike ta, a zuciyar ki nan na ajiye zuciya hata, in ke ka bar ni zana rasa rayuwa hata, amma ki bare ta a so ta huta, in kin cire ta kin nan bata rayuwar ta, hakuri ya bata so batin akwai kazanta, shi so da ban yake bayan duba ga hata, a kanki sai dai a yanke rayuwa hata, raba mani da ke amma na mugunninta, an karke manninta, ke na aminninta, ke na saka a cikin zuciya hata, kai na saka a cikin zuciya ta, mai sona kai ne jigona, ko ta ina na bi na gana farauta, so ya saka ni zana rasa rayuwa hata, an sanya karti suna habibi ya hata, hanya gida har cikin makaranta, kudi talahuta Allah ya yi ta, har ma da so ina har kun fahimta, Allah shi ne ya sa mini santa, akwai sona cikin zuciyar ta, amma kuna so ku raba mu da ita, yan kun kashe ne ita ma kun rasa hata, kar ku manta gare ku mafita, ku bar mu mu aure ni da ita, ku bar ni mu aure ni da mai sona. Mai zai sa na barta bacin na da santa a cikin zuciyata, domin na ɗauke ta tamkar yarwata, jini har da hanta zafin so ya wuce winta, shi ke sa a makanta zuci in an sata, hakan ne ya kan sa ruhi ya wadata. Ka so ne mai aure zuciya ta hasarta.